Alƙawarinmu ni da ke za mu yi aure, tare da ni da ke ɗaki za mu tare. Ki taimaka min Rabi'a karki min bore, tashi mu je lambu na so mu jera tare. Na janje, na janje, na janje a gidan soyayya ne. Rabi'atu ita tabban soyayya. Kyakkyawa mai kunya, my one beautiful take zan sai kwan bata bul. Ga ki da kyan hali ni zan baki so da bul. Sanni beautiful kuma na kara da wonderful. Rabi'atu ni na san ki Rabi'atu. Yan mata ku yi gasar kyawun ku, amma Rabi'atu ni na san duk ta fi ku. To in gata ya za ni na kula ku, tarbiyyar ta kere kuma tarbiyyar ku. Na yi dacin sarauniyar mata, mai ƙaunata mai ƙaunar min gata, kuma ita ce ke saurin fahimta ta. Wai yaya ne za a ce min yan barta? To ƙarya ne saboda yanzu na gane, sai da Rabi'a zan raye wannan sunnar ne. Wato aure sunnar manzon Allah ne. To ku gaggane dan Allah ku bani mai suna. A soyayya ni na san na yau dace, dan a duniya a guri na ke nasara ce. Mai suna so ki taho guna mu zauna mai kallon ƙauna, farin cikin zuciya walwalar kuma ruhina. Idan ina kallon ki kina sace duk natsuwana. Mana tawa, mana Rabi'atu tawa. Gaskiya ni da ke mun dace, ga ki fara ni fari a takaice. Wai so ne ko soyayya ce, yan gulma ban san ganin kuku bace. Ni ne Hassan ke jin Husaina ce. Mana tawa, mana Rabi'atu tawa.